Jama'a assalamu alaikum. Idan ka kai shekara 41 a duniya ya kamata a ce ka san ko kuma ka fahimci wayannan abubuwan guda bakwai da zan kawo. Na bakwai ɗin gaskiya ba a tashi sanin shi yawanci sai an kai shekara 70 ma a duniya. Ku biyo ni. Na ɗaya, ka yi shiru. Zaman lafiya ya fi yawan gardama, saboda yawan gardaman nan yana jawo maka matsaloli iri daban-daban a duniya. Saboda haka ka koyi rufe bakinka. Na biyu, ka yi ƙoƙarin ganin cewan ka yi aiki da wanda suka fi ka basira, amma kada ka kuskura ka ce za ka yi gasa da su, saboda hakan zai nuna yadda kake da rauni. A maimakon hakan ka yi ƙoƙarin ganin cewan ka koyi abubuwa daga gare su, hakan zai daraja ka. Na uku, ahali na da matuƙar muhimmanci a rayuwa, amma kada ka manta cewan wanda ka gina kai da kanka ya fi wanda aka haife ka a ciki. Saboda haka, ka yi ƙoƙarin ganin cewan ka kyautatawa ahalinka da iyalinka yadda ya kamata. Idan kai ma'aikaci ne, ka tabbata cewan aikin da kake yi bai damu da kai ba. Wannan albashin da ake biyan ka ana biyan ka ne saboda a ci gaba da riƙe ka wajen yin aikin da kake yi. Kaga kenan ba ka samun biyan bukata saboda albashin baya biya maka manyan bukatunka. Wannan yana nuna mana cewan babu cikakken inci. Na biyar, za a ga ana baka shawarwari iri daban-daban daga mutane daban-daban, to amma yawancin wayanda suke baka shawarar nan su ma kansu suna fa bukatar shawara saboda me rayuwarsu a murɗe take. Wannan yana nuna maka menene ka san inda ka dosa ɗan uwa. Na shida, ka yafe wa iyayenka. Duk wani matsala da ke tsakaninka da iyayenka kar ka ɗauke shi too personal. Kada ka manta cewa iyayen nan naka ba su ne matakala wajen samun nasara a rayuwarka na wannan duniyan da kuma na lahira, da kuma samun kwanciyar hankali da kuma farin cikinka. Saboda haka ka daure ka wato rabu da su lafiya. Na bakwai, saboda na san ma shi kuke jira, ka daina jiran lokacin da ya dace. Ka dai san a wannan duniyar a kuma wannan zamanin mutane ƙalilan ne da su kawo maka ɗauki idan ka shiga matsala. Saboda haka ka koyi horar da kanka sosai da sosai. Horar da kai wallahi ya fi maka alkhairi. Allah ya sa mu dace.